lalacewar mutane kasancewar mutane ba su kan daidai baya nufin ba za ku yi musu adalci ba wannan yana cikin manyan kurakuran da mutanen mu suke fadawa so da yawa suna wa masoyin su ne adalci adalcin su kaman bid'a ce da suke zaben wa za su yi wa idan da zaka zo yanzu kan wani abu kana kare wani wanda ba addinin ku daya ba sai a fara tunanin ko dai wani makirci saboda kawai a wajen mutane dole ne wanda ba addinin ka daya ba da shi ka tuhume shi dole ne ka ya abin da zai zama cutarwa gare shi haka kuma a cikin da'irar addinin musuluncin ma an rarraba gidaje gurgurdan akidu na ba mu wata misali a baya ko can wani lokaci cikin karatun mu na muwaddaul imam malik ya jawo surutu to amma kasancewar magana ya jawo magana ba shi zai hana in mutun ya san gaskiya ne ya fade shi ba an yi wani abu a kasan nan December 2015 wasu mutane aka je manya da yara maza da mata aka yi ta harbe su sai da aka harbe ɗaruruwa a cikin su ba labari bane a garin mu ne ni akwai video suna nan suna yawo yara suna murna suna jubilating mutanen gari suna zuwa suna zara zoben hannunsu suna latta aljihunsu matattu matattu ana latta aljihunsu ana zare abubuwan jikinsu kuma duk wanda ya yi magana sai a yi labelin din shi ko shi ma dan shi'a ne ko shi ma yana tilting shi adalci sunansa adalci ba ya da alaka da wa za ka yi wa adalci abinda ayoyin nan suke koya mana kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wadannan ayoyin yahudawa ne yake daurawa a saman musulmi saboda yahudawa ne ke da gaskiya yahudawa ne suke shari'a da musulmi Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa yahudawa gaskiya saboda su ne masu gaskiya waɗannan musulman kha'inai ne munafukai ne kar ya ba su gaskiya suraka gaskiya sunanta gaskiya ba ta da alaka da wane ne za ta amfana to amma saboda an riga an firgita mutane an firgita mutane baka isa ka bude baki kai magana ba kana yin magana kai ma za a fara tuhuman ka za a fara zagin ka za a fara to me tsoron irin wannan tuhuman da zagin sai ya shiru yana ji yana gani duk da zaluncin da aka yi to Allah yana amsa addu'an wanda aka cuta ya ce ka ji tsoron addu'an wanda aka cuta babu hijabi tsakaninta da Allah Hasbunallahu wa ni'mal wakeel Allah ya gyara mana dan haka yan uwa ya kamata mu zama masu tsayawa akan gaskiya koda akan kawunan mu koda akan iyayen mu koda akan makusantan mu mu zama muna tsaye tare da gaskiya ba tare da kula da za ta amfane mu ko za ta amfani fahimtar mu ko ba za ta amfane mu ba ba za ta amfani fahimtar mu ba kawai sunanta gaskiya a fada wa al'umma gaskiya sunansa adalci a tsaya tare da adalci wannan shine umurnin Allah subhanahu wataala wala tujadilani alladhina yahtanuna anfusahum kada ka tsaya kai ta kare masu kha'intan kansu inna allaha la yuhibbu man kana khawanan afima Allah subhanahu wataala baya san wanda yake kasancewa mai yawan kha'inci khawan anan mai yawan kha'inci malamai suka ce wannan yana nuna cewa Allah baya kama mutum a laifin farko Allah baya kama mutum in kaga mutum yayi laifi asirinsa ya tonu an kama shi yayi sata an kama shi ko yayi wani laifi an kama shi to ka tabbatar ba na farko bane amma a na farko to Allah zai rufa mashi asiri kuma ya bashi daman tuba amma in kaga an kama shi asirin sa ya tono to ba ranan ya fara ba saboda ga yana khawanan Allah ya ce mai yawan kha'inci ba kha'inan ba
da kha'inan aka ce ko ha'inci ɗaya yayi shikenan ya shiga.